amma zai zo da dan mutum shi da za a yi ba wani ta tura gashi ana dauka da yake zai ka tunda baka da space ko ga ne na dauka space sapalate sai ka dora shi ga wuya da ana shi a wuya saba shi magani malam ne mun ga yarkulo boji muga ka fito da shi daga can muga to ba ina kamera ko da za ka ina ki mai kamera small da nan ga ba ka dauka da making ya ji ya kwanta kawai da ko ka dauki da making ba ka yi sauri ba wannan kafarin da shi wala ina karbun bala idan sai da gefe wallahi dauka yi tap a wadan dan dinga kai yabba amma ka sabe me muna so a dan fito da kafar da yana yabba da kari da wani aha saba shi sosai a kafar yabba shike na to je ka san je ka da kudin o da daga can haka nan ne dama jikin sa da hannunsa ba to ki cira abubuwan hannun ya sa ɗaya nan ɗaya nan sai a Gimana hutu? bala'i bari fara wannan su na taho shi me zama ne wahala kana jina Mun da fatiti. Mun gani. wani zan ka Da sulo. yana fitowa da shi ina halima yana fitowa da shi kana yana zuwa nan haka a mutu da shi ta zuwa kana ta kuma ta sako da kasa ina halima ta sako da kasa Yaren ne zaki direct kuma zaki zo sai kin san Allah kin zo kana kallon tana towa ka gama sa da dawar ta ganta Halima ka gama sarka ta ganta tana zuwa na ta sai ta faka sai kina sai ki idan kika shiga muna buƙatar kaya sau za ta yi tattare da mai gidan a ciki kuma zai bata da kaya a dawo a cikin motar ta kuma ka ka dawo a lokacin da ka fito bayan ta wuce shi ne za ta ɗauki za ta ɗauki za ta ɗauki da kuma ta ɗauki motar ta tana riƙewa tana fitowa za ta zo da kaya direct za ta zo gurin mota tana fito da wannan yana da nisa kawo wannan kayan a saka a buɗin mota suna wannan maganar kawai zai toshe mai laba kuma ga gani ka kasa yarin ya ce hankalin ka jin da ka tashi sai za ka haka ka samu tunan ka kana wannan ba ka so ka buɗe ta kana ganin da baraka ta ba kawai zai ka ɗin me yasa to ashe wannan buga da kai da karfi na sa ya manne to ba zai buɗe ba kawai ga sai ce ka sa masa a gaba shi ga kuma da sai dai za ku ta tare da Allah ta shi ne wannan da wani ba mun hoto na wane ne ba za mu hoton nan da aka shirya an bane malamin shi na kallon da an ce ana ciki ta shi kwadai mana gaba ɗaya tashi ta ce ya haka kana kwanciya kana ta ka fita
Malaminu ka shiga falon mana ka shiga falon sai ciya ban ya fara fitowa sana ku fito jaro ne Recording. hey me haka ne jiran ku zami sannan wani ba waya ta ne Gata nan? Da mai na yake. kan ku shiga ke ku baya warka da ubanka yinan da Allah ka fitar da kai action fito ciya man malami ne fito a hankali kana dubo a hankali ka hangota kuma sabon shi ka fito da shi Koti me sau ne ka wait action to hankali kana dubo Cut. Very good. Ka same ni? yawan mata ce ne ba an sa ka so da kana buga ma kofa ka ja ta ka gyara Complete da sake komai ka wallahi ta san me na so wallahi ne na ga wahala na zo ake kullum ku da za ka kawo wahala ne ko ama Bai da nauyi fa. Bai da nauyi dai tattare da ran. Tsumman ma ya fi wa da wahala ɗauka. Action, Chairman. Ito Malaminu. Ito Halima.
je malami za mu bi shi. Yawa chairman. rolling Recording. action sai na sai fito malami ne wannan action malami ne kamar yadda ta wani kot kamar yadda ta kai abin jirgin kuwa Ai ba fuskar zane. a da ba tuna babban si ba ka ai wanda ya sha malam sai babban si haka babban si anan ganin ya rika dauka na a cikin gari ai ya mun dauka